aiki kake mun gano. Sai Umaru kai ne dubutan al'umma, ko gobe ta zo Umaru kai zami. Dan ka fi rago kullum aiki kake mun gano. Sai Umaru kai ne dubutan al'umma, ko gobe ta zo Umaru kai zami. dan ka fi rago kullum aiki kake mun gano. Da farko na kira sarki na mai sama, Sai Umaru wani kai ka iyan bana yin hatama. mun gano, Allah kai
ashe ka fi dari. Baba, Maganar zaƙi ba a zarce sukari. baba, Zaɓin Allah haka dai ba ma da kamar baba. wannan haka ne Umar mun yarda da kai. Ko gobe ake zaɓe kai za mu biya. Dan kaya mun kirki mun san haka ne baba. Tafi je wani rabul ba kowa a gaba. Baba, Dan ka tatuma Umar kai ne a gaba. baba, Jirgi na fito tashi ba za ka yi ƙasa ba. baba, Mun yarda da kai Umar ko gobe ka zo baba. wannan haka ne Umar mun yarda da kai. Ko gobe ake zaɓe kai za mu biya. Dan kaya mun kirki mun san haka ne baba. Taimakon da kai Umar mun san haka nan. Baba, Kuma ka yi masallatai mun san haka nan. baba, Ka taimaki al'umma mun san haka nan. baba, Ka ba da hatsi dawa mun san haka nan baba. wannan haka ne Umar mun yarda da kai. Ko gobe ake zaɓe kai za mu biya. Dan kaya mun kirki mun san haka ne baba. Wanda baya gudun al'umma Umar ne. Baba, Bai kyamar kowa haka dai Umar ne. baba, Shi yasa na ce jirgi na fito haka ne. baba, Lailatul qadar da al'umma kai haka ne baba. wannan haka ne Umar mun yarda da kai. Ko gobe ake zaɓe kai za mu biya. Dan kaya mun kirki mun san haka ne baba. Mai kyauta dama ku ba ta san me ba. Baba, Shi ya kai wasu makaban manta ba. baba, Da yawa aka samun musu aiki duba. Ya taimaki matasa shi yasa suka ce sai baba.